alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, wanda muka alƙawaranta mu ƴan uwanmu ƴan Najeriya don cewa za mu ci gaba da fitar da jadawalin ƴan takarkari wanda muke da su ɓangaren gwamnoni. Mun fitar da na fitar da ɗan takarar gwamnan jihar Katsina, to za mu ci gaba yanzu gashi mun faɗo arewa. Mun tsallaka zuwa Kano ta Daba Turan Giwa. A jihar Kano mun samu waɗanda suka fito ta neman takarar gwamnan jihar Kano akalla sun kai mutum 5 zuwa 6. To amma wanda taurari suka yi yawo na cewar zai iya jagorantar jihar Kano a 2023 ana kiran shi da suna Nasiru Yusuf Gawuna. Wannan bawan Allah ya fito a jam'iyyar APC. Sai mu tsallaka Kaduna. Ita kuma Kaduna akalla ba a ƙasar ba wanda suka fito suna neman takarar gwamnan jihar Kaduna a 2023 akalla sun kai mutum 4 zuwa 5. Amma wanda taurari suka tabbata na cewar zai iya zama gwamnan jihar Kaduna ya fito a jam'iyyar PDP, ana kiran shi da suna Isa Ashiru. Sai mu tsallaka zuwa Jigawa. A Jigawa bakin gwargwadon misali akwai wanda suka fito suna neman takarar gwamnan jihar Jigawa sun kai mutum 4 a 2023, amma wanda taurari suka tabbatar mana cewa zai iya jagorantar jihar Jigawa ba dai muke yi ba, Allah shi ke yi. Wanda zai iya jagorantar jihar Jigawa a wannan karo ya fito a jam'iyyar APC, ana kiran shi da suna Umar Namadi. Sai mu tsallaka zuwa Bauchi. A garin Bauchi akwai wanda sun fito suna neman gwamnan jihar Bauchi akalla ba a kasar ba za su kai mutum 3 zuwa 4 suma. Bakin gwargwadon misali, amma wanda taurari suka yi mana yawon cewar zai iya tabbata ya zama gwamnan jihar Bauchi a 2023 shine Bala Muhammad. Bakin gwargwadon misali wannan bawan Allah zai iya zama gwamnan jihar Bauchi ba dai muke yi ba, Allah shi ke, kuma Allah shi ban makansa sani. Sai mu tsallaka zuwa Taraba. A Taraba akwai 'yan takarkari da suka hito akalla sun kai mutum 6, amma wanda taurari suka tabbata na cewar zai iya zama gwamnan jihar Taraba shine gashi na Abu Kefas. Wannan bawan Allah zai iya jagorantar gwamnan jihar Taraba a wannan karo, ya fito a jam'iyyar PDP. Sai mu tsallaka zuwa Adamawa. Adamawa akwai mutum 3 wanda suka fito a cikin suna neman gwamnan jihar Adamawa, amma wanda zai iya jagorantar gwamnan jihar Adamawa a 2023 gashi nan ana kiran shi da cewa Ahmed Muhammad Fintiri. Wannan bawan Allah zai iya zama gwamnan jihar Adamawa, ya hito a jam'iyyar PDP. Sai mu tsallaka zuwa Gombe. A Gombe bakin gwargwadon misali akwai waɗanda 'yan takarkarin da suka fito za su kai ƙwara 3 zuwa 4 bakin gwargwadon misali, amma wanda zai iya jagorantar jihar Gombe a wannan karo ya fito a jam'iyyar APC, ana kiran shi da cewa Muhammad Inuwa Yahaya. Wannan bawan Allah zai iya jagorantar jihar Gombe a wannan karo. Sai mu tsallaka zuwa Borno. Bakin gwargwadon misali 'yan takarkari ƙwara 3 suka fito a jihar Borno, amma wanda zai iya jagorantar jihar Borno a wannan karo ya fito a jam'iyyar PDP, ana kiran shi da cewar Muhammad Ali Jajari. Wannan bawan Allah zai iya jagorantar jihar Borno a wannan karo. Bakin gwargwadon misali 'yan uwa 'yan Najeriya mun ji daɗi, mun gode Ubangiji, Allah ya saka da alkhairi. Idan kuma wannan shine karanka na farko wanda ka fara kallo na, kai mun subscribing ka shiga ikon Allah sai kallo TV. In Allahu ya yarda anan muke gabatar da ayyukan mu. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Ubangiji Allah ka kare mu lafiya da zama lafiya, Allah ka ƙara sa mu ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nagode.